Da Allah malam canji nake nema ko za a samu? Canjin nawa kake nema malam? Canjin 200. Hai. Ka san yanzu lokacin Ina gibara Allah bincika sauri nake. To Allah. Ba a kyanta taka abin da ɓarawo hannun mata. Bari in ƙara duba gani. Amma malam sa'a ka ta yawa ka taki sa'a ga wallahi ya muka iya wai ina so in sallame dama tana da kudi din yari ka ci yawa ka san abu yan sai da lakwaya hausa yan dan mu da 200 nan da Allah mu aika can gidan malama Lami da Allah ko abinci a kallon mana hanya ba gida ku so mana da 200 ya lafiya mun haurin sahu da mai tsawon kina kashi da sauran canji na amma ka san kun ga kake ta rage to yanzu ya zai ko har mai tsere ku so mana da ko 100 mun je mu ya sai ga yawa What? Jesus! What? Yau ƙarya ka ta ƙare. Wallahi tallahi yau ƙarya ka ta ƙare. Ai yau bari in faɗa maka ko mala'ika mutuwa zai zo ɗauki ranka. Billahi lazi sai ka bani canji na. Sai ka bani. ya sai ga yawa